بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد ايها المستمعون الكرام والمشاهدون احييكم بتحيه الاسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا إلى كل خير وأن يجعلنا من أهل طاعته واتباع لسنته، لسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. هذه المجلس العشرين

ke yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. owa allah ga na gana wadanda gani allaga nan maka gaminya wadanda na adola akara a gana onya abubuwan dunkunuwa na onya annabijin mekes suna ka jokin dana. ke ta haɓewa kammai lainkake a ni tampilendi oga diga munu jabi ndenga tindi ndenga manakani junubu koronga mahel kabair manakani junubu koronga tare daga de bego gira kamai ora jondi eh sababu nya danga ni wala simana ma har min tun tammi baka ogri eh onyi gadi gam kenta ke kamai junubu khoro yakonu kha

sirebe ana bide a dunke ma'ayyan gugu lana ananyi ana yi gingiyan yankawar da sika kamay an dawuru a nakwusar kaliha na kusurga domara an na bara Allah subhanawar talar gingiyan sika kammai kama ke kani girgwa ne fara isa allahu alaihi gafayi igatin al-makzumiya kibarin kinyar farin a sallallahu alaihi wasallama farin kiti nan tiyan ta ake ten ya kutuno ka kura shi kankun ke gari ne kenya shi kankun kabila kwara gume ya ne za na kiti kute ke gangen tokono ka kun ka tunke diga farin da sallallahu alaihi wasallama nan ti in maka kitten kutu kura shi ne sai da di masu suwari a gasi nuna ke digamakonin farin da sallallahu alaihi sallama a heti, usama ibn rasul habu-habbin rasul farin kanayyan farin kanan kanayyan da iligama wakwa usama dangane usama ditta wani giriya da dakarta farin alaihi salatu was salam a daga kwa-kwai da faruwar da tsalloransu a farinta don usama a tashfawo fi min hado dillah an kentina nan kanjon da yi gingiya rigyalle allah gingu benu allah garon ya marna toni an kentina nan barti soron da ke sigindin na ha ta kanjon da ya Fare da dai a ti walla Fatima, Binti Muhammadin sallallahu wa sallama sarakatu ya da ha. Faris Allah sallallahu a ti walla ilai ya kare, Fatima, kai kutunwa. Bai da Allah sufahana wata ya ni, a rakamun yamarin na jina ginguci gindi me na sasirin ngana na misali misalin akaman gingen yana Aka kusa wura daga katonwa an kusa an raga doma haini a ga allah a wakwani an doki raga baran ga yana ramfan nya kamai ya kammai kiman da wa kwaniserewa bide a kammai bide a

balanna honuwallar jalanunyi mina lumurai gibatta batta Allah wurai tabaraka ta'ala an ka kagome ka ken ce da ku suru manyan tobenu karon an kake da gundiyon hannanci mai gabata beta ko an dimba yana gbairi a ganya magomako nan da ndin baya gunan daga katiyar a niwar alhara ya di subhanna rasu domin na gundiya na an makai ira wa jinna mun qilla al hala ya gonanya ke al hala gonanya ta anna ya anat wali nya ni ka ti wali nya ka ti da ke da bar ka ti da ke da bar ke wali ya ku sabunga anna ku sa sikkal lancho do men no gondi andi bayan cho do men no gondi ka ta alla dira ga tabaraka wa taala ana sikkal lai ka ta alla qur'ana nga ana sikkal lai ka ta faran cho nda alaihi salatu wassalam ke mbire nga ampa ka perdi to ke nya ku soron dambu yang kande angkan no gondi أغسط الله من أنت نذكر نقل لجنوب حديث اللي علي بن أبي طالب حديث رضي الله عنه اللذي من دنگا مخي أدي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول دا الله فارم مغو الله جاكين كما لعن الله من ذبح الغير الله الله دي يمم اللنغا كبه غا الله تنان دنگاني wadannan da alfazul da ya gaji min alfazul rumun man siri o siri an ga kursin da allatanan ya danganta allon langan don kondindi langanki tana yankanan kan maye Allah da man langa sai da su Allah kursin da allatanan dangane boyar kursin deng a an kawantar yana allaba ne da tabaraka wata hada kenyan soro hilliri ayyanu hilliri alkur سأل الله تعالى من أجله أن يقل لك أن يقل لك أن يقل لك أن يقل لك أن به الله سبحانه وتعالى قال إن الصلاة ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قال رسول صلى الله عليه وسلم مع الله أن يعمر إذا قل إن الصلاة انت له sale ke benga nyana anya farla nye ba anya nafile nye ba anya barajin challe nye ba be su nyana na nyana Allah da ngani wa ta'ala boyi Allah ni nyama da sallin sarlin farlan nahu agirka munni na nyanka ma faringa daga isra wal mi'raj Allah la farla kam mai nan tin challe farlan jallo karagi kenni serebe gara nyama re kenni Allah tabaraka wa ta'ala in challe na nyana Allah dangane in challun tunni na Allah da kursin da ga kursin da ke bai da barna alla ta Allah nin kursin da na Allah da tabaraka wa ta'ala gane kursin da ni kari ga hube kille ga hube kam kursin da yankan makin Allah ta tabaraka wa ta'ala don ku ke aya bangandir nan sallin da kursin da Allah gari hilikar ne mai ayyaran kunne na ta nanti suda ti su da khalasi Allah bani da tabaraka wa

an manga ganin ƙurisin dini an na haynan noni an cikon diniya an sugu kulle a an kenan kenan ba na ƙurusin an taɣa dukane sugu dunben a ƙurusin an taɣa dukane sugu binne a ƙurusin an taɣa dukane jajen man sugu jajen a ƙurusin yanan ta sugu husen a ƙurusin ba na kenan ƙurusin kene ta gumance nanta an fa na Allah tana nya amma ya Allah da tabaraka wa ta'ala bai caca ka hayan be nanti an na sugu lajɛ an na sugu duniya la ka masu kuɗi an na kurusi kabani an kɛ da wari ɲa saka kan mai sare ya daga ƙortenda a ɲa bangenga ɲa ƙortenda na ke ta danga ni a na sugu duniya la ka kurusi na a ni a sugu ke ana na takkiniya a na yi kola kɛ bɛn ko ɗin kira takki tanusiki kembire kɛ mirina a na daga nokan kaɗuguya ana non nono na takki tanusiki

Wairu kumodi ntare boku hain dano benu ga nyamar ni Anna kia kurusa, kurusin kia kurusa Inna mailo jinnan nyan di gamunu Jinnan nyan nanti na kurus, dong kukin tangu manche na danga Wama kurusa inda Allah tanangu dangani Taibu kemogon na mekani Selebe ngana nyan kurusa indi nanti Hakka mama kurusa inda Allah tanangu dangani Yani kenni kam mogoi Kenni akam angana nyan kurusa indi ni Shariyan kurusa indi mogo Kurusa أكمان تقرسين لكي نانا كمغن نمبيا أندهر بسم الله كي قوانا هو تناكون نو كباي ألا تنان تقونا كي نيكي كبا بسم الله كي الله سبحانه وتعالى قادو كبا نان دونا مغا خونيغا مما لم يذكر اسم الله عليه فوفوسيغا ما الله تقون قيا كمي أتنا مغا كينيغا بل ألا لكي انقلاتي كن لفسقونيه وما أهلل للغير الله به

a do na kala sin da ala dakan na kala sin da hali tɛ nan tɔgɔ kirikhono ka ma yinuskia yau ka kow wani akamani na ala tɔgɔ ya kili la ka ma yi ka na yi da nyamari lantana a na fi bisimila a da bisimila yi ko ka kon da nyamari lantana a ka kuru si ya ni hayi na na yi kon da nyamari jala nkomin ya yi kon da nyamari a daga mulu yi kon bange ke ni da nyamari lantana kai ta misi danbe a ka kuru si ma ka.

dan koro kelin to ken de siri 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 anna yuno kha wallahi <laughs> kursin de ngana da barne kursi yani bidi andan be yuma kursin de ono kelin to ken de siri yogonu inda kursin de jo pasere bane na kenya konta ke de kemba nan kursin de danga inta ka dunga serita nan kursi haranga ne serita nan nan ya ga kursin de ke ki tentu ka inta ka dunga ne mana ka ni boyri na hobe gi ma ka ta funde be gi ma ka nan dikka te fulani gara ke tammise be kursi kenta mise kursi halla da ho sari dangani

ana saria yamari kaneai abari aa baa a a aari aarkaatal aaoaa

kenyan chonini kenyan kinyene Allah hubi Allah tanan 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 di kenku kiani Allah tabaraka wa tala garo hak kelinga dan di karta hiye halaman nang kau di kilin toko kendia kurusin Allah to la yan la luhumuha wala dima wa wala kin yan aluhu takwa anda kurusin di bana kai Allah Afur yan Allah

mana amila amalan ashiraka-fihi mai gwai rai wa shirka allah ta waraka wata da jiki yanika ranunwa kafalin mafokarantun karintun ke allaye sirir-sirir yana gole-gole an kama da hildar ni ahuike allaye ken gole ta nan ha iwa bakka yana da taunon don kaunon kilin <ahans <liksomality> <ahans life hey, it... oh God, here... a hannun shirki ne a hilakafin da ya kenya an na taken yato kabura dunke da wuri an na minga daga ga ke kabura fulani ka wato farin kenya sallallahu wa sallama. sure goni kata farin yi gara ta ya wato ka ta silama kumbin indaga inda ho yina hau dingirai. faren da tirin da alai salatu wa salati ken dingira be an ga tanga tilla kursi dan ga tekkan wato kursin den dan ganewa yala ken dingira monon yala non gabata ga batta bati hani ati yala ken dingira dingira be jahil gan ko ngi sallun da barne ki kursi don da barne ken dingira bati hani faren ti ken bere nga an tekke daga timmani daga kursi len da barno don ku sa sa wono kirin to ko ken alle gon walen lahidun ila tekken wato

Allah da yi amma langar man'awa ma'udita, sai dai be ga rassaka ta ana, an gara kai ne a raga na bismillah, idan kata a rafi burin da bari, ginguen yankawanta su kya kama, kyan kusa da raga a gari kari hangata an da raga a tarikar hingar takidnakai. An na barti, da Allah jirgin khanawatar ya da bari. bari <laughs> Allah subhanahu wa ta'ala da kuma nya marna ti gingu beno igari nya marna ti ni sigindi ina kungi ngo sigindi do mena kai kenni bire nyaide gingen ci gindi nan bire nya Allah subhanahu wa ta'ala ti walakum fil qisas hayatun ya ulul albab aw kada ngana tambutu be bire bire nya na kada ngana tambutu go no gondi gel la ndanje kaga ne hakkalanto yo kaga simmene bari tambo ngana nya gatu gena honga kebe ga golle da barni

kattan billa ga tele na kinyandi kanan ken katta billa kinyane kisa nan an kusara gongo da ho ndan ga maiken farat sallallahu man satara musliman satarahu allah fi dunya wal akhirah sirbi ga salamin cuturi allah wan cutur akhirah kenya notu anu tike na ni yaji kuga heti fi bure anda wadanya ngama ga an na gongo an na cutur kenya sirbi

akeaiwa awa imamu msmaai awa msmaa raimaulahu taala m filandi be gaadokepale oga ndigaami ketaketai axaanageli junb kooroai fare salalaiallm digaama kammai na bangandi na kurandi kenni kandiya ke yaani na kaburunu nga namisiduntg sn cigii na, na kaburun, kaburun kamai maaa kaburunya siuakaburunya misiu na kekun akulle kulle yaani nanti ila kaenka kaaaa aianakekn nke gara ke kabara ba wari misili ke kan ne nkenta barki mundini te kabarake kena allah <laughs> banata wata har ke kan allah gara kabarana ko ke be a ka taa yanayin da yahuɗiya nasara nun kaga kabarana ke boye yahuɗiya don wani nasara ɗan da biyun mun ka bi yanya misilila an ka gara kabarana yanya misilila har ngana keta ka taa an taɲya ta hila kaɓɓea allah gara ke be kabarana ta kan maka na andi yanayin da ka bani kaga kabarana. حديث اللي عايش حديث رضي الله عنها أدو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أتي لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم طفق يطرح قميصة له على وجهه بلك فارغ واتنغ قطر لك اللنغ تنغ فارغ صلى الله عليه وسلم ينون لي أغا إرامي أغا كن يارون فإذا غطم كشفها عن وجه مثلا فارغنا كتونغنا بغي أنا بغي

wannan tsarono annabi yi mai kenin isa a rahis isa ka Allah su wa wata lada banga nuna daban rafa Allah ilai Allah da wurgika te doya isa maburi ni yanzu a nikara gangana da man santin tori gangana yanka a waniya ma da nilkarta fara dinar a wasu kitinti farar shayyarwa a wannan wasu wasukarni. Awa jiziyan to kono nga imman silama ko no kafan mana ka fa ngur nan kan kan nen kan ana kenda kan la andakara silamin na yanqi sal ina kasa na sal la buru qabrun li silamin qabrun no qal qaw ga haqqati munyadi allah subhanahu wa ta'ala isa dangani iz qala allah ya isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya ngankar ni duya

dan ku allaga ta isa inni mu tawafi ka amma na gani kebe nke wanwutu an fatin dan yankincu wa rafi ka ile yi yan kata allah ne ta baraka wa ta'ala kenya isa abida an tajina makan mun na a yau kenya na wutu wani wuti hadisi riwaya ta nan nan te yahudu wa nasara ita kubura an biya ihin wasu alihihin masajida

idi inya kamanne Allah wure idi inya misiru ya ga iga ga ga salin kati Allah wure tabaraka wa ta'ala don goda masara ke sa wannan ke mawon nan be al ne ke be nan na misiden ga na kaburan cikin di misiden kan mai ma afa na misiden cikin da kaburan kan ma aka bande yana kenyan faris sallallahu alaihi wasallam ga gir makka na limadina misidahana be ga sigin ne kaburun yanyin nan kaburu ku jaba Eri jaabanin dangin wara karatana kebree fara misilen cikin. Donku an kakanan la misilen cikin. Gellil qabura ngana yin an na qabura ke jaabana. An na daga ka karatana maka an na misilen mutu an na daga ka karatana. Ke ndi bani a hilila ni nkari misilen do qabura i hilili kan misalel kan qabura ngana misilen cakata. Qabura ngen cakate na lina misile ka sakata. Adu na misilen cakate sunu bani a su kamarante ka karo ko hilili wasa an na ɲe dingin na yin kun misile ka sakiya. misilin ci ga halle sere be garam misile ke sigindi ma da bence da kore ke ngana fati ke na ta kada wara misilen ka ne ke ta telle adda telle o ga khabara wala misile ka ne ke ne fo khabar ka ban de nyani allah subhanahu wa ta'ala to allah faris sallallahu ta'ala ti la tajlisu ila alqubur wa la tusalli ilayha kala magata ko khabrun kam ma kala magasallikatiya kam magata ko khabrun kam ma kala magasallikatiya donc

annabi ne ke da barniya ba annabi sahaba ne ke da barniya ba imi shiruna kan isal ranna kan mugo in garo qabran di manqa mugo nan ne qabra ba tinya ba da gwara da take birenga andi kille jo kan da kille ta nai kille be garan ce warda kama atanga an gar lado Allah di fare ngala qiyamun ko tanga nare Allah wanta ne ke nga annan jabin danya yake tana

kengal tampil le do ogari o diga ma tashabbuhu ar bin nisa wa an-nisa'u bir-rijal yigo na do khawran na ko ya garu naku ya garu ngal do khawran na ko yigo shariin da man kha ko hen qadi man kha gali jinu kel qani man kha jiru bun dambe be ga lenki ngara ngara o an diga kama halqatan ma jilsatan Allah subhanahu wa ta'ala ngana ken ko وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله وسلم و...